Ali naka da kan naka wadannan cikin video din wayana ya dauke wato na yi nisa amma wayansa ya dauke which is abubuwan da ba su sai amma garin da wato na zai nayi town saki na mai nisa ma na verify kun ga wannan wurin yayi verify kin kin yake na connect duka wannan su ne so garin yana text amma zan da nuna yadda ko kuma garin nuna yadda za a connect so idan kai login abin da zaka yi gefen ka na dama an ka zo nan ka shi wannan zaka taba bari mu zo nan shi yawa waya na na su sosai so ga nan an sa wallet inda ka sa wallet din nan ne mutum zai taba idan ka taba zai shiga ne ka tira ya buɗe in ya buɗe zaka zo can kasa zaka ga connect yawa ga shi nan ba ne to ni kaga yayi connect ko rubu shi ma so in ka danna wannan connect din sai ka mita mas dama a riga an buɗe extension din to sai ka koma baya duk ta san da kai wanda bai yi ba zaka iya yi an ji tutun da ko na daga nan ne so sai a dawo ba ka dawo mai tax mai tax yawa wanne ne ban yi ba na riga na yi accepting wannan ina ganin kamar wannan ba wannan na yi shi kusan duka na yi so dukkan su in ka yi in ka riga kai connecting dukkan su in ka taɓe su za su bi na riga na yi na yi ma na riga na yi Allah ya sa mu dace bayanai na suna sosai saboda abu ya masa yawa sosai sosai